tsakanin biyu da autan alikanin biyu Sama'ila autan alikanin Bello. Biyu Sama'ila autan alikanin Bello. Wannan sanarwa ta yi tuni daga ɗan gidan wakilin Ali Zuma ya ce a sanar da Allah ya gwada mana ranar Lahadi. Wayo Allah, wani ya sumar da wani liƙe ma wani na da sunayi. Shagwani da gobe ka zama Allah na ranar Lahadi ka je ka bugu bana. Ka kawo 30,000 na sanarwa. Wallahi. Bin Sama'ila, wanda da aljari ba riba, bin Sama'ila. Bin Sama'ila, kariya targaɗe Allah shi kiyaye. Auta alikanin Bello, gajere Bello Allah gajere ka gama sai wadi, wanda da aljari ba riba. Dan gidan Sale kansa, dan gidan Alayhi Sale Zamfara. Dan gidan Alayhi Sale Zamfara ne Alhaji Muhammadu Katikan Babalwa. Wurin garken biba akuya guda kura 70. Kowa yana hidda shi da kanuwa aka luga da gudu. Allah sa a su mata guda. Allah sa a su mata guda in kai san yana so mata kai. Kariya ga da Allah su kiyaye. Ka san tunawa da wani ya yi kwana da wata. Na tuna da sauki fish. Dan kujina wani ko ubangidan gurin na dandande. Dinnin ka yawa abinci ya ta kenan Allah saka bai da alheri. Allah tuna dan bulbaki kan girbi. Ilimi maganin jahilci. Alheri Allah ya kai mu Alayhi Sirajin mai ashayayye. Mai waka da addu'a da iko Allah. Kowa naka. Shugaban samarin ka tuna. A jira. Wannan dandan da ya karta san karnuwaye. Wanda da waka da shi ya iko Allah. Kowa wanda kai.